da ɗan ji dama na zo har aka yi waliman nan aka ƙarasa walima ina zaune rage na tashi na kama hanya zuwa gida ina kai kwalbatin nan ɗinkin da aka yi ni sai ya buɗe kuma sai ya zan na yi kwanaki ban iya fitowa mako in ji masallaci saboda Allah shi ke ba da lafiya kuma gaskiya gwargwado akwai lafiyar da an samu gwargwado amma akwai saura ba a yi da zanzarewa gaba ɗaya ba gaskiya akwai sauƙi saboda haka muna ƙara gode wa Allah wanda yake ya ba mu lafiya kuma shi Allah da kuka gani Allah nan shi ne mabuwayin sarki idan ya so gaba ɗanmu ya karɓe mu duka da rashin lafiya shi ne mutuwa gaskiya ba da tunanin ma a zo wurin ga in zauna don ga lokacin da aka yi wannan aiki ban ko tunanin in tashi saboda akwai wasu waɗanda ya zan suka wuce baya ga nan to amma kun san shi ciwo ba mutuwa ba ne sai dai a daɗe ana jinya kuma jinya da kuke gani karkara ce ta zunubai ana son ma mutum ya zan ya ɗan samu ɗan lokaci wanda yake na rashin lafiya wanda yake wannan rashin lafiyar zai zama karkar zunubi gare shi to Allah madaukin sarki ya sa an ci nasara ga ainihin wannan ciwon da kuma aka samu damar da aka fito ina kuma yin ɗalibai ainihin albishiri da cewa wannan tsarin da aka yi gaskiya ya yi kyau saboda tsari ne wanda yake na faɗakar da al'umma su mai da hankalinsu ga karatu kunga malam ya ce an sa a zo tun ƙarfe 5 to har ƙarfe 5 ta yi suna nan waɗannan da aka zayyana ga su fuskanci karatun da su ba kuma ga yadda malam ya cewa duk wanda ya bai zo cikin lokacin da ba zai yi karatu kaga zai sa jibi to in kana son ka shiga cikin wannan gasar ta karatun da za a yi za ka zo da wuri to Allah ya saka malam da alkhairi da kuma su ɗaliban da yake suka ba da wannan goyon baya game da wannan karatun da aka yi Allah ya saka ma kowa da alkhairi ba don ɗauki lokaci ba dama na ɗan sun ɗin jawabi ne kawai kuma Allah ya saka mana da alkhairi wannan makaranta da kuka gani to makaranta ce wanda yake gaskiya tana da abin a taro a gani tun daga su malam Bukhari malam Hassan Idrisa da sauran ɗaliban da suka abin nan sun kuma da mai gadada sun ana suwaye wasu su duka suna da yawa wanda yake duk sun yi karatu idan muka koma gehen mata kuma akwai wanda yake suka yi aure da dama daga ciki akwai daga cikin mata waɗanda yake aka karanta akwai wanda tun sanda take makaranta ba a taba bugunta ba saboda ba ta taba laifin da za a buge ta ba in ce rashida wannan rashida ciyaman rashida ya gidan ciyaman alfa ga su shatuwa duk inda suka yi karatu da sauransu akwai su da ya je gida da sauran duk ɗaliban da ya waɗanda ya zama sauran duka yanzu haka in na haɗu da wasu muka ga za su gaida ni amma na su mantuwa da su saboda idan aka ce mace ta yi aure kaga ai ta yi nisa gare ka sannan tana iya biyuwa baka gane ta ba Allah ya saka mana da alkhairi da kuma waɗanda ya suka asasa wannan makarantar har ta zama inda ta zama akwai waɗanda yake mukan jinjina musu game da ƙoƙarin da suka yi
na asasa wannan makaranta tun farkon ta haɗin da ake. Allah ya saka masu da alkhairi. Akwai waɗanda suka garge ma gidan gaskiya, akwai kuma waɗanda suka suna nan. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A lokacin da muke wannan karatu, farkon karatun mu can ne wajen inda rijiya na muke da abin nan allura guda biyu haka, inda yake mun fara karatu da mutum 15, aka ƙara aka samu suka zama mutum 20, muka raba allunan biyu waɗanda yake suka yi farkon karatu sun iya fatiha zuwa alamta da kai ba, an fara aza musu surori, an fara aza musu an faɗa musu haruffa, har su kuma waɗanda su kuma aka ɗora su ga fatiha suna karatu, har dai da aka ga abin ya ci gaba. Cikin taimakon Allah aka samu waɗannan azuzuwan, wannan filin aka same shi. Usman Maru Ƙaru shi ne ya asusa wannan azuzuwan. Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Ya fara wannan da izinin Allah, kuma mutane suka ba da nasu gudunmuwa aka yi da wannan azuzuwan. Saboda haka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yanzu ga wani bawan Allah wanda ya azo mana wani azuzuwa ga sunan baya ga wannan abun nan, ya ce ma kada a faɗi sunansa. Ta ga wani abu da yake newa ga Allah, bai son ma a ambaci shi na yi wannan aiki. Ku ni bi wannan azuzuwa da an so ma, mun ku halanci muka yi, amma duk abin da muka yi bai wuce yan tubu a kama haka ba. Amma sai ga cikin iko Allah an samu wani bawan Allah ya ci zai yi su, kuma ga shi nan muga alama don ga yana an ci gaba da aiki. Yanzu abin da ya rage rujewa da ya rage a yanzu kuma cikin taimakon Allah. Allah ya saka ma ciyaman lala da alkhairi, shi ya ba mu waɗannan filallaki, gidaje ne guda biyu. Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, kuma ya sa wannan ya zama ainihin an tada mashi makoma ta gani. Shi ya ba da waɗannan gidajen, aka yi waɗannan azuzuwa cikin taimakon Allah. Daga fitarar aka ba mu wani gudunmuwa na miliyan 3, aka je aka yi mana waɗancan azuzuwa guda biyu da kuma 'yan kwaskwarimar da aka yi na wannan gyaran na wannan gidajen. Saboda haka da waɗanda suka yi wannan kai kawo domin a samu waɗannan kuɗin, da waɗanda suka asasa ginan, da waɗanda suke kula da yadda abubuwan ke tafiya nawa ga makarantar, to Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda yake su Malam Buhari kaga suna nan suna ta kokari. Kaga kayan Malam Buhari, Malam Hassan yana nan da yake, amma da Allah ya yi kawai abin da ya wuce yana Misira, ko sanadiyar karatun ne ba. Kafi mamaki a ce daga cikin waɗannan ɗaliban kuma Allah ya ɗaga wani ya taimi Misira a wajen karatu. Yanzu ya yi digiri kuma har ya yi masta digiri. So kaga an samu ci gaba ba. An samu lokacin da in an taho cewa ana buƙatar waɗanda za su zo wajen musabaka, sai an zo makarantar gida. Kun ga duk wani taimako ne da Allah. Kuma a cikin gari ba a taɓa kiran mu ba, ko da musabaka ko wani abin nan wanda yake ana son aji a ciwo wani agogo ko wani abin da aka aza, sai mu ciwo, su suka gayyace mu mu ciyo shi mu dawo gida da wannan abin da aka aji. Saboda haka yana da kyau a ce ba ku yi ta kokari kamar da su Malam Buhari suka yi mana, a samu wanda ya zan suka karfafa su yi tsaye. Kuma na ga alama ga sunan waɗanda yake su ma irin yadda Malam Buhari su ma insha Allah za su yi haka. Saboda kun ga mu ai kamar wuri ya tafi ne, amma har yanzu wuri bai tafi ba. Don shi yasa nake son koyaushe ina son in ga ainihin irin su Malam Buhari gaba. Saboda in an ce ba za a jawo yara su yi kusa ba,
sai in waɗanda suke manya sun ɗaga saiwa kaga za a zauna ba kowa ba a lokacin su malu bukari ba su shiga su ba da sallah ce su zan shiga